الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بايا هكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدساكي زما أولا مجلسي من البركة دمكي كراتو أشكل للتافي منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين للتافي واللفر الإمام العلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mamur Gumi Allah ya ji kansa da rahama a nan unguwar kasuwar Kaji garin Azare din jihar Bauchi wanda ya dace da 3 ga watan February watan 2 miladiya shekara 2023 kamar yadda muka saba wannan majalisi muna karatu ne a cikin littafin Manhajus Salikin to amma idan kun kula yau babu kamar mu ta Sunna TV wannan karatun ana sanya shi ne a Sunna TV kuma a jere yake akwai masu bibiyar sa to dazu da yamma sai Dr. Ibrahim DC na director Sunna TV ya kira ni a waya yace lalle lalle ina neman mai kamarar mu da kayan sa na kamera a Bauchi saboda wani program da za a yi na workshop ga ma'aikata da kuma masu kula da kamarorin Sunna TV don haka Mallam Aminu yanzu haka bana tsammanin ya isa Bauchi ya tafi ni ma sai bayan na gama shiryawa tsaf sai aka yi wannan kira don haka tunda ba mu da kamera to karatun mu na Manhajus Salikin ba zai gudana ba an yadda da haka to amma idan muka ce babu karatu kuma shi ma bai yi ba kawai dan dai ba za a karanta littafin ba sai a ce babu karatu ina nan kuma lafiya ta kalau a ya kamata a samu abin yi don haka nace bari na zo mu yi wata magana yar kadan ba mai tsawo ba kuma idan na kammala dan sauran lokaci da ya rage mana inda tambayoyi waɗanda ba su fi ƙarfi na ba sai mu magana akan su sai mu yi sallah insha Allah ta'ala na so ne magana akan canjin kuɗi tsakanin alheri da sharri wato halin da ake ciki a yanzu ƙasa ta dauki dimi akan abin da ya shafi canjin kuɗi to na kira shi tsakanin alheri da sharri saboda babu wani abin da Allah ya halitta face tattare da shi akwai alkhairi akwai kuma sharri wani abun alkhairin sa yakan yi rinjaye da yawa wani abun sharrin sa yakan yi rinjaye da yawa don haka baka rasa alkhairi ko sharri ko rayuwa a cikin alkhairi ko sharri akan haka muke rayuwa haske da duhu akwai da babu koshi da yunwa haka muke rayuwa alkhairi da sharri dariya da kuka
Don haka halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan alheri da sharri akwai namu na hasashe na halittu, akwai na Allah na hakika. Duk mai hankali da yake rayuwa ya san da wannan, sai dai ba lallai ya fahimci me nake nufi ba, amma ya san haka. Alkhairi da sharri akwai na ma'aunin mu ɗan adam. Akwai abin da a mahangarka a ma'auninka kake masa kallon alkhairi ne, akwai abin da a ma'auninka a hasashenka kake kallon sharri ne, akwai kuma alkhairi da sharri a hakika a wajen Allah. Ta iya yiwuwa abin da kake masa kallon alkhairi a naka hasashen a hakikanin lamari a wajen Allah sharri ne. To abin da nake nufi da duk mai hankali mai rayuwa ya san haka shine, na san ba zai gaza gitta maka ba a rayuwarka abinda ka aikata shi kana murna kana farin ciki daga baya kace jiyatsa. Sannan akwai abin da a hasashenka sharri ne, a hasashenka masifa ne, amma a hakika a wajen Allah kuma alheri ne. Na san a gwagwarmayar rayuwa da ka gitta da abubuwa da yawa ba za ka rasa abin da ka ji tsoronsa ba, kai fargabarsa ya same ka a matsayin ba ka so, kuma daga baya kai farin ciki kai dariya ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara zuwa ga haka da yake cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Allah ya shar'anta muku yin yaki amma ba abin so ne a wajenku ba. Sai Allah ya ce fa'asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya ce an shar'anta muku yin yaki amma abun ki ne a gare ku, saboda a hasashenku sharri ne, za a tura ku zuwa ga mutuwa, ku rabu da iyalanku da dukiyoyinku da kadarorinku. Sannan mutuwa kowa baya santa, amma Allah ya ce fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Sau da yawa za ku ci abu kuma alheri ne a gare ku, me yasa ku kuke kinsa, kuna hangen sharri ne? Me yasa zai zama alheri a gare ku? Saboda hakika a wajen Allah dama alheri ne, kuna ba ku sani ba. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Sau da yawa kuma za ku so abu kuma sharri ne a gare ku. Abin da kake sonsa kake haba-haba da shi, kana ganinsa alheri ne, amma Allah ya ce alhalin sharri ne a gare ku a hakika a wajen Allah. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Ku bar wa Allah sanin haka, Allah shi ke sanin ina alheri yake ina sharri yake, ku ba ku sani ba. Wannan ayar ta isa ta yi mana tarbiyya cewa duk lokacin da al'amari ya rikirkice mana tsakanin alheri da sharri, mu roki Allah. Shi ne ya san hakikanin alheri, shi ya san hakikanin sharri. Kar mu gina hasashenmu mu ɗauki mataki na hukunci a kan hasashe. Mu bai wa Allah maɗaukakin sarki wannan al'amarin kayansa ne. Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Ku duba yadda Allah ya jingina wa kansa sani, dama kuma shi ne masani, ya kuma jingina mana rashin sani, kuma dama haka aka halicce mu. Mu jahilai ne, sai da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da mu gwargwadon abin da ya nufin mu sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari har yau a cikin Alkur'ani dangane da rikicin auratayya, da miji zai ga abubuwa a wajen matarsa har ya rika jin shawarar rabuwa da ita, saboda waɗannan abubuwan yana kallonsu a matsayin sharri ne da masifa, ba zai iya zama da fitina ba.
Allah ya ce wa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan katira. Idan kun kisu to fa akwai yuwar ku ki wani abu Allah ya sa alheri mai yawa a cikin sa. Wannan ayar ma tana jan hankalin mu cewa ba wai da ka ki abu ne sai ya zama sharri ba. A hasashen ka sharri ne amma fa Allah zai iya sa alheri mai yawa a cikin sa. To dan me yasa idan kaga abin da hasashen ka ya nuna maka sharri ba za ka roki Allah alkhairi ba. Ku diba yadda Allah ya bamu labarin sahabbai. Allah subhanahu wata'ala ya hukunta sahabbai su fita tare da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Za a yi yaki. Ba su yi wani kyakkyawan shiri ba. Da suka fahimci yaki za a yi sai suka fara nokewa. Allah ya ce sai an yi kuma sai an je. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al mauti wa hum yanzurun. Ashe ba yanzu ne aka fara jayayya da tirjiya ana jan mutun zuwa ga abinda mai jansa yana ganin alheri ne shi kuma ya ciji turje ba saboda yana ganin za a kai shi masifa ne. Allah ta'ala ya ce kamar yadda ubangijinka ya fidda kai da gaskiya kuma dan tsai da gaskiya da kuma tabbatar da gaskiya amma sai gashi wani sashe na mummunai ba sa so. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam an turje masa kuma suna jayayya da kai akan abin da gaskiya ne. Suna razana suna tsorata kamar ana jan su da ƙarfi zuwa ga mutuwa. Suna gani kiru da musu. Wannan fargabar ta sa suka cije maka suka turje maka. Suka yi ƙoƙarin yi maka tawaye. To amma wannan labarin yaƙin Badar ne. Yaƙin Badar ɗin nan kuma me yazo ya zama? Alkhairi a gare su, alkhairi ga al'ummar musulmi, alkhairi ga musulunci har zuwa tashin alkiyama. Kuma waɗanda suka fi cin gajiyar wannan alkhairin su ne waɗanda ake jan su suke nokewa. Ƙarshe suka ci gajiyar yaƙin Badar. Allah ya musu tukuici da wani alherin da ba su taɓa tsammanin Allah zai musu ba, ta yanda duk wanda ya halarci Badar laifin da duk ya aikata daga baya har zuwa mutuwarsa Allah ya kau da kai. Amma lokacin da aka ce ya zo ya je jidali yake, to da ina ganin za a kai shi zuwa ga mutuwa, za a kai shi zuwa ga sharri. To mu al'ummar musulmi ko yaushe mahangar mu ta rika zama irin haka. Kar mu rika bugun duhu wa alheri da sharri. Muna da mafita. Duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu lokacin da mutum ya samu rudani cikin al'amura guda biyu yana neman alkhairi daga cikin su. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace ba wani bawa mumini da wasu al'amura guda biyu za su rikice masa alkhairi ko sharri. Ya yi sallah raka'a biyu, ya yi addu’a ya ce, sai ya karanta wannan addu’ar, ya Allah ina neman zaɓinka, roƙonka daga falalarka mai girma. Idan ka san wannan abin alheri ne a gare ni, duniyata da lahirata da ƙarshen al’amina, rayuwata da ƙarshen al’amarina, ya Ubangiji ka juya wannan al'amarin daga ni, ka juya ni daga shi, ka sanya mini alheri a duk yadda yake. Musulmi fa haka aka bashi mafita idan ya samu rikicewar gane tsakanin alheri da sharri. Yaushe muka ajiye tarbiyyar mu ta musulunci muka zama ƴan baragada, ƴan rikici, ƴan tada ƙura. Don haka wannan muka kaddima ce na mana don mu san cewa
ba namu bane a duk lokacin da muka yi hasashen sharri mu tada rikici ko rigima a duk lokacin da muka yi hasashen alheri mu dabkake shi 100 bisa 100 ba mu taka tsantsamin ba wa Allah zabi ba wannan shine tsarin mu na addinin musulunci kana da mafita a matsayin ka na musulmi don haka a lokacin da aka zo da maganar za a yi canjin kuɗi idan muka dawo da maganar cikin al'amarin mu na canjin kuɗi a ƙasar nan aka ce za a canza waɗansu kuɗaɗe waɗannan kuɗaɗen in ban da ƙaramin sani kukumi ba kuɗaɗen nan ƙirƙirarsu aka yi da babu su da hula zan baka ka bar riga ko in baka fata ka ban takalmi in baka gona ka bani gida in baka ƙarya kai kuma ka bani yadi haka ake bani gishiri in baka manda daga baya aka gano a yi mu'amalar da zinare da azurfa a yadda su zama kuɗin kashewa aka zo ana mu'amala da su a matsayin kuɗi ana mu'amala da su a matsayin kayan ado daga baya ne fa aka zo aka gano a yi musu tawaye a zinare da azurfa har aka gano ai kowace ƙasa ma za ta iya buga nata tunda dai mu yadda ne cewa wannan kuɗi ne shikenan in mun yadda kuɗi ne ya zama kuɗi sai kowace ta zana nata ta tsara shi ta design ɗinsa shikenan sai a fitar mun yadda wannan kuɗi ne shikenan ya cika sharuɗan kuɗi jama'a an gane wayannan sharuɗan kuɗin su ne shine irin tangarɗar da wannan wannan kuɗin abin electronic suka samu irin bitcoins sun samu tangarda na cika sharuɗan kuɗi kamar a Najeriya hukumar Najeriya ta yarda da bitcoins a matsayin kuɗi in ba ta yarda ba wace hukuma ce a duniya ta kalle shi a matsayin kuɗi sannan na waye waye mai shi so matukar kuɗi ya cika sharuɗan kuɗi wanda tunda ba magana nake yi akan meye kuɗi ba ba buƙatar in shagala da ambaton sharuɗan kuɗi idan kuɗi ya cika sharuɗan kuɗi sai ya zama kuɗi haka daga baya duniya ta zama ya zama kowace ƙasa ma da nata to su kuma kuɗaɗe da tsari ya zo sai aka gano cewa akwai buƙatar idan za a yi kuɗi a dubi yawan jama'a masu amfani da su idan suka yi kaɗan wa jama'ar matsala ce talauci ne idan suka yi yawa wa jama'ar fitina ce haka ana so a daidaita yawansu da population ɗin na jama'a ce sa za ku ga kuɗi da lambobinsu da kowace da nufi aka yi ta kuma a kan tsari aka yi ta so duk lokacin da aka ce sun yi kaɗan wa population to dole zamantakewa a yi talauci saboda sun yi kaɗan wa zamantakewar kamar yadda na saurari masana kuɗi suna cewa wannan canjin kuɗin a canzawa kuɗi design redesign a canza masa tsari a canza masa kala ko a yi waye da sauransu an shayi kuma akwai buƙatar a riƙa yinsa lokaci bayan lokaci saboda a riƙa bibiyar abin da figures da ake da su na kuɗin amma manufofi da yawa sukan sa a yi ba manufa guda ɗaya ba a wasu ƙasashen kamar irin ƙasashen Saudiya manufa kawai ta sanya hoton sarki ma tana iya sa a canza kuɗi an gane manufa kawai ta sanya hoton sarki kowane sarki sai ya yi kuɗi mai hotonsa sarkin Saudiya na yanzu Salmanu akwai kuɗi mai hotonsa
To amma idan manufar kenan a canza hoto ko manufar kenan a canza rubutu in manufar bai wuce wani abu a jikin kudin ba ake so a canza to wannan manufar ba za ta hana ai amfani da tsofo ai amfani da sabo ba ba za ta hana ba wani sai ya ce maka Saudiya tun shekara biyar da suka wuce naira 100 su kala biyu ce ni haka ne 100 su kala biyu ce amma hoto aka canza to shi yasa duk sanda hoton hoton tsohon sarki ya shiga banki to ba zai fito ba amma tunda dalilin kenan to ba abin gaggawar cewa a tattare tsohon hoton sarki a hana amfani da shi to manufar da ta sa aka canza kuɗin ita za ta nuna yaya za a mu'amalanci tsohon kuɗi to a yanzu manufar canjin kuɗi a yanzu namu na yanzu yana hukunta hakan dinnan da ake yi haka ne za a yi kun san ba wanda za a ce za a yi masa kaciya bai nemi wurin gudu ba kuma dan banza gyara za a mar so matsalar mu a ƙasar nan mafi yawanta ba gwamnati bane mu ne fitinan mu ta sa aka kirkiro wannan abun kuna ji ana cewa triliyan uku da wani abu muke da bukatar amfani da su amma triliyan biyu da wani abu ba figures din su ba sa kasuwa kuma ba sa kan na'ura suna ajiye to shikenan to yanzu idan kace manufar ka shine a fito da wadancan a dawo da su a ƙasa irin ta Najeriya sai ka bada sanarwa shugaban ƙasa ya ce duk wanda yake da ajiyayyen kuɗi ya kawo shi din banza a ƙasa irin ta Najeriya a ce kawai umarni za a bayar ba a ƙasan nan ba a inda za mu yi biyayya da haka kawai za a faɗa duk mai tsohon kuɗi ya kawo sai a yi ta kawowa a'a ba za a kawo ba to shi kenan ba zai ƙara amfani ba daga nan zuwa lokaci kaza ba za a kawo ba so ana so wannan figures din aƙalla koda kashi 70 cikin 100 su dawo under control so ƙasar za ta yi arziki na gaskiya ba arziki na fankan fayau ba babban rumbu a jingina da kai a kwana da yunwa akwai arzikin amma babu shi talauci take ƙasar to ala mustawar daula ƙasar a matsayinta na ƙasa a ce arzikinta yana nan da gaske yana tasiri to dole sai figures ɗinta suna under control to ya za a yi a dawo figures ɗin su dawo under control shine a canza kuɗin me yasa ba a canza naira 50 da naira 100 da naira kaza ba saboda masu rumbu ba su ajiye su ku sani cewa asara aka yi ba 'yar kaɗan ba wannan hidimar asara ce ba 'yar kaɗan ba saboda kowane kuɗi in za kowane takardar kuɗi in za a yi ta kuɗi ake kashe mata amma saboda bukatar a dawo da figures dole aka yadda a halaka makudan kuɗaɗe domin a dawo da figures ɗin amma tare da haka ko kun san da aka ba deadline ai shugaban ƙasa ana masa dariya
yace gwamnan banki ya ga ya sanar da ni to kuma kana da labari ranka ya dade kabari za a yi haka wata uku kacal yace wata uku mai kudin halalin bai kai ya canza kudin sa ba kuna ce masa mun guda ma mugunta ta sa kuke son sa ai ya mana dama mugunta ta sa me take son sa kuma zai wani ya bar wani ne tsanan masu kuɗi da muka yi tsanar masu kuɗi da muka yi shi ma ya tsani masu kuɗi shi yasa tamu take jituwa kuma yanzu ma rigimar da su ake ba da kai ake ba wani fa albashinsa 40,000 ne sai a wata ya same shi an zo an ce a sati karka cire sama da 100,000 yana ta surutu na za ka same ta ai ba da kai ake ba jama'a an gane shikenan ana so figa su dawo ba wata hanya da za a bi sai dai kawai a ce an canza su to tunda su ake a farfado da tattalin arziki kasar ta yi arziki to da suke cewa a kai 31 zuwa 31 ga June a jira to kenan a ci gaba da ajiyewa kuma har 31 ga June in za a kai wasu ba za su kai ba yanzu hakan nan an babban labarin waɗansu wadda suke da miliyoyi a ajiye saboda suna ganin abin ƙarya ne akwai wanda matsalarsa a san yana da shi ne ita ce matsalarsa a san yana da shi wannan matsala ce a wajensa to irinsu dama ake nema ai in kana da kuɗi na halaliyarka ne jama'a annabi sallama ya ce as-sidqu tumanina wal kadhibu riba gaskiya nutsuwa ce ƙarya kuma kokonto ne da shakka da kuttu ba wanda aka hana shi mu'amala da kuɗi manya-manyan masu kuɗi suna nan da kuɗaɗensu a dankara a banki suna transfer miliyoyin kuɗi a rana ba ruwan kowa da su kai ma kai naka in na gaskiya ne baka da matsala in ba na gaskiya ba ne da makku ake nema to amma yanzu ba wai damuwar shi ne a kama wane a cuciwa ne a yi kaza ba a'a figures na kuɗin da ake da su dawo under control sai su dinga circulating idan an mana kuɗi naira miliyan 100 ne za mu yi rayuwa da su sai wancan ya ɓoye 10 wancan ya ɓoye 5 wancan ya ɓoye 15 wancan ya ɓoye 20 aka zo sauranmu miliyan 60 wancan ya ɓoye 15 sauranmu 45 kuma population ɗinmu na miliyan 100 ne 45 yaya za ta yi circulating a tsakaninmu dole akwai takura shi yasa sai ka bi ATM gaba ɗaya kana neman kuɗi ka rasa saboda babu in ka kai ka nemi miliyan a banki a ce alhaji ka jira zuwa awa ɗaya babu ita sai an tara maka to ana son abin ya dawo Allah ya mana shirya don haka da aka ce a tattaro a maiso lokacin da aka ce zuwa deadline kaza akwai waɗanda muka yi taɗi da su wannan deadline da aka sa 31 ga watan January na ce musu za a tura suka ce ai an yi hira da baba ya ce no going back na ce musu akwai going back
nace ni yadda na fahimci abun shine idan aka tura yanzu aka ƙara lokaci yanzu to ba za a san biyan bukata ba nace ku jira zuwa Monday ba talata ne deadline din ba ku jira zuwa Monday sai an kure mutane kowa ya tsoro ta ya kai sai a ƙara nace wannan hakan ina ce musu ni na fahimci me gwamnati take nufi kuma idan ba idan har aka ce wai saura sa TV a ce an ƙara dagawa a to ai ba za ka kai ba a satin ƙarshe kawai nawa aka kai akwai wani manajan banki da ya ce min a rana ɗaya a banki sun kai kuɗi Central Bank daga bankinsu a rana ɗaya naira miliyan 800 kuma daga garin nan kuma ba a tashi roshin wajen kawo kudin nan ana hada su a rana daya a hada irin wannan kudin ba sai da aka ga lokacin ya kusa to gwamnati da take so ta dawo da figures din ai ita ta saba abin da take so to shi za a daga kuma ba za a daga ba sai Monday ana saura gobe to lokacin da suka daga suka ƙara kwana 10 suka ce suna neman biliyan 900 bata dawo ba to amma su fahimci su ma akwai waɗanda aka cinye akwai wanda mutum ya ci akwai wata dabba ta ci akwai wanda aka yaga a kokowar wawa irin waɗannan su ma za a iya samun wasu 'yan miliyoyi ana neman biliyan 900 to a hakan ana matsawa saura kwana 10 saura kwana kaza saura kwana kaza in aka dawo biliyan 300 kawai ake nema to ita ko tsine mata albarka za a iya yi a hakura daga nan kuɗi sun dawo under control ba naka bane ba nawa bane amfanin kake da shi amfanin nake da shi shi yasa gidanka ne tun jiya har yau amma nerarka dubu mai yiwuwa daga jiya ka rabu da ita yau bata hannunka amfanin dubu kake da shi ba dalilin da zai sa ka ɗauki takardar kuɗi ka mallake ta kana da amfanin dubu amma baka da takarda ta dubu tunda ba za mu iya ba a kwace takardun a ba mu lambobin kuɗinka suna nan ba abin da ya same su ba wanda ya bani kuɗi nake wannan bayanin kawai tsayare na fahimta wani lokacin a danganta abin da siyasa wani lokacin a danganta abin da addini wani lokacin a danganta abin da kaza duk a yadda na fahimci abin ba nan lamarin yake ba ya za a yi kuɗi su dawo under control a bar watsa ake babu tsari jayyid to abin da nace zan yi magana a kansa shine alheri ko sharrin wannan canjin idan muka dubi ɓangaren alkhairan ga su a gurguje daga cikin alkhairan wannan canjin shine za a samu adadi na kuɗaɗen da ake bukata a yi amfani da su kuma a yi iko a kansu in ba ta wannan tsarin ba za a iya samu ba idan aka ce akwai iko a kansu to akwai kuɗi amma ba iko a kansu ba kuɗi kuɗinka da suke cikin buhu bako a gida a ji 'yan dubu-dubu ba sa banki ba sa kasuwa don haka ba mai iko a kansu ya kuma ba abin da za ka yi da su tururuwa kenan wai jidi ba don kici ba na biyu amfani na biyu shine ƙarancin yawan takardar kuɗi tsakanin mutane shi ma amfani ne
karancin yawace yawacen takardun kudi tsakanin mutane amfanin da suke karkashin wannan ga su kamar guda 5 ko 6 amfani na farko wato karancin kashe kudin gwamnati don samar da karansi idan akwai takardun kudi da yawa ana mu'amala da su to duk wanda ya tsufa ya halaka in ya koma banki shikenan sai dai gwamnati ta tayi asarar sa sai dai ta sake kuma kashe kudi wajen samar da wani a ci gaba da amfani da shi so idan aka takaita yawan su to an takaita wa gwamnati halaka kudi wajen samar da takardar kudi na biyu idan an takaita yawan kudi to kuma za a takaita yawan jibge kudade don amfanin kashin kai waɗanda suke diban kudade suna jibgewa domin akwai wani mawadaci a ƙasar nan da aka ce gidansa wani daki wardrobe ce daga ƙasa har ceiling gabar da yamma kudu da arewa kudi ne kawai a ciki kowace drawer in ka bude kawai kamar irin ka iri naka ma su ma za ka yi kawai akwai na daloli akwai na nerori akwai farare akwai jajaye akwai kaza akwai kaza kawai za a cikin leda kawai jawowa za a yi sai a je a kashe to idan babu su a wadace da yawa to irin wannan ajiyar ba za ta yiwu ba sai dai ka ajiye lambobi a banki in ka ajiye lambobi kuma a banki to kana da su in a waya ne ma in a ko ina ne ma kana da su dai amma ba za ka hana su circulating ba sanda ka tashi kashewa da zaka kashe amma ba ka da control akan su te da zaka hana su motsi sannan na uku saukin harku hada-hada ta kudi saukin hada-hada ta kudi wato zai zama idan an takaita kudaden takarda to yawanci za mu rika mu'amala ne ta network dan haka nan da nan zan biya ka nan da nan za ka biya ni sai zama cikin sauki za a rika biyan bukatu wannan abun na ganshi tun kafin na dawo daga Saudiya tun shekarar 2006 na gani a ƙasar Saudiya suna wannan mu'amala mu ma lokacin yan makaranta an ci gaba an mana ATM tun kafin a ƙasar nan a fara ATM irin wannan muna da shi na yan makaranta saboda duk wata akwai dan abun hasafi da ake baka na dan makaranta wanda ya kai albashin director a kwarai kuwa to wannan abun zaka cire shi ne da ATM to sai ya zama tun a wancan lokacin manya-manyan kasuwanninsu da manya-manyan wuraren hada-hada na kudi in ka je da wannan katin in ka sai abu za ka biya in kana so ka biya cash in ba ka so ka biya da katin ka kawai ka so kara wannan abun da yanzu ya zo ake ce masa POS ka so kara kawai ka danna su zara kudinsu shi kenan tun a wancan lokacin ba mu san ma meye POS ba haka ne yake kwanan nan da na koma sai na tadda abun nasu har yayi gaba har in za ka yi parking din motar kama to wurin parking din space din wannan wurin parking din in ka ajiye motar ka akwai dan mashin haka da zaka je wannan mashin din in ka bude shi ka kunna shi ka sa katin naka zai tambaye ka a wace lamba ka ajiye motar ka a lamba kaza awa nawa kake bukata awa kaza nake bukata kowace aya ka awa kaza ne kudin ka kaza ne sai ka danna awoyin da kake bukata sai zu ya zare kudi ya turo maka takarda kai tafiya ka kasai space na parking sosai
mu ne mun fito mu ta zama a cikin duwa kauyanci. Ku ji alqur'ani Allah ya yi wa cewa fasiru fil ardi ba. Ai na zauna bai gagari ba. Sannan na hudu masu hada hadar kudi kamar yan kasuwa za su samu saukin zagaye garuruwa da kudade masu yawa amma kuma suna kan iska. Na san lokacin da aka fara yan barazana akan titi lokacin da mutum dan kasuwa zai je Kano sayayya da kudin sa 500 ko miliyan 1 yana tsoron tafiya da su sai ya tsaya gari ya waye sosai ya je banki ya shigar da su sannan sai ya tafi banki in ya je can Kano kuma sai ya cire sai ya sayayya sa cash. To yanzu so ake ya zama ba ka da matsala duk wanda ka je kasai kaya a wajensa kawai zaka biya shi kauce abinka abin da yake aljihunka na fiye wata ne kawai da dan alale cikin an ce 40,000 zaka iya cirewa a rana kana cewa ka ji ba wai 40,000 me zaka yi da ita kudin fiye wata ne da alale da shinkafa da wake me zaka yi da ita. To shikenan wani abun ba yadda kuke yi ba. Na biyar za a samu karancin aukanma masu kuɗi a faɗan musu a yi musu fashi da irin su kidnapping da sauransu a tare mutum a hanya a kwace masa kuɗi wannan za a samu karancinsa. Sannan na ƙarshe za a samu karancin cin hanci da rashawa da ayyukan ta'addanci. Galibin cin hanci da rashawa da cash ake yi. Galibin rashin gaskiya na hada-hadar kuɗi da cash ake yi. Cash. Kusan Najeriya akwai cash. Duk wanda ya san Najeriya, ya san kuɗin Najeriya, wallahi ya san Najeriya akwai cash. Kuɗi a Najeriya, malam ba a magana. Waɗannan sabbin kuɗin da kake gani, yanzu abin da yake ba mu haushin. Yanzu akwai shekaran jiyan nan naga wani Facebook ana wani biki waɗannan sabbin kuɗin da ƴan 200,500 da ƴan 200,000 wallahi haka bunch din kawai ake cire shi a yaje fara takardar kawai sai a watsa waɗannan sabbin din a ƙasar nan din akwai kuɗi a Najeriya in baka da shi kawai baka da shi. Wurin gaba ɗaya fa ba dama kai ɗan bikin in ka dube su ba mai tafiya ce akan kuɗi saboda wurin gaba ɗaya kuɗi ne kuma waɗannan sabbin. Ina kari da ka sani a dinga fallewa kwaya ɗaya na talakawa ne in sun yage takardar sake su suke yi wanda yake yi da ɗaya ma talaka ne. Wani kuma a jakarsa kawai yake zaruwa daloli shi kuma yake watsawa. Don haka duk lokacin da kake da wani hakki na kuɗi a gwamnatance ko na kwangila ko na gratuity ko na wani hakki aka ce za a tura maka amma ka kawo kaza to ba na gaskiya ba ne. In na gaskiya ne za a yage ne a tura ma iyanaka. So galibi kawo naira kaza ɗin nan to ba na gaskiya ba ne. To akwai harkar da za a yi wallahi ai dil din miliyan 1000 cash a ƙasar nan in baka sani ba. Miliyan 1000 cash kai a ƙasar nan ne fa ake wa kuɗi rabon dalan gyada. In suka zo rabawa in aka zuzzuge su a buhu aka zuzzuge su ɗauri-ɗauri a buhu ba za su irgi ba damu-damu ba za su irgu ba kawai sai dai ai haka. Ai haka. A ce ku duba mun cace nan ya fi yawa ɗan tsakura a watsa a nan. Ni wanda aka yi irin wannan kason da shi ya ban labari ya ce wallahi mun taɓa yi kuɗi wannan kason saboda ba za su irgu ba dami damin ma.
Banks din ma ba zai irgu ba. Akwai cash a kasan nan. An gane ko? Dan haka in ana maganar kudi cash kai asuwa kare da gudun layya. Kai asuwa ba maganar ka ake ba. Su masu yi sun san da suwa suke. Don haka za a takaita cin hanci da rashawa. Da wuya kaga an yi harkar cin hanci da rashawa ta hanyar banki. Musamman yanzu an yi capturing datas na mutane. Sannan kuma duk makamai da kake gani ana shigowa da su da cash ake sayo su. Da cash ake sayo su. To ana son a takaita cash. An hango cewa hakan zai taimaka wajen zaman lafiyar mu. Allah ya sa. To kuma yin hakan canjin shi ma yana da nasa matsalolin. Kamar da na ce muku alheri ne da sharri. Akwai nasa matsalolin. Daga ciki akwai fadawa cikin mu'amala ta riba. Fadawa cikin mu'amala ta riba. Daga lokacin da aka ce cash yayi karanci kana bukatar cash to anan kuma karshe za a zo a koma a saba a narke a cikin hada-hada ta riba. Jama'a anan malamina hafizahullahu ta'ala Ash-Sheikh Taqi malamina malam Abubakar Mukhtar Yola ya bada fatawa akan haramcin sana'ar POS. Aka yanki wannan makta din, aka watsa shi a kasan nan, a duniya ma ya zama rikici. Mas'ala ta zama babba daga wannan majalisin. Dake ni dalibin sa ne ban kai shi ba. Gabanin ya zo majalisin yayi magana, nayi magana akai. Amma ban kai in ta da kura ba. Sai rizo ta data. Yanzu ga wata matsala ta bullo. Mun yi karatu da ku a majalisin nan akan riba. Duk wanda ke bibiyar karatun yanzu ya fahimci. Har da nazo wurin nake gaya muku wannan gabar ita ce sirrin rigimar halaccin sana'ar POS, halal ko haram. Mutumin da ya zo shi ya tura maka naira 10,000 a account ɗinka. Ka irgi naira 10,000 ka bashi. Ya dauki naira 100 ya baka. Kamar ya baka 10,000 ne da naira 100. Ka bashi 10,000. Idan shi aiki yake wa banki, to banki su biya shi ladansa. Kuma suna biyan sa. Ni kuma idan hidima za a mun ai an caje ni da na tura kuɗi daga account ɗina da haka an caje ni hidimar da aka mun kai kuma wanda yake turo ka ya biya ka ba kare bun da mu amma sai ka ce in ƙara maka naira 100 malami na yace wannan abun riba ne. Malamai Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkan sabani insha Allah ta'ala tsakanin al'ummar musulmi baya zama sharri zalla. Aka san wasu malamai suka duba wasu mahanga, mahangar wakilci, mahangar kwadago, mahangar kaza suka fitar da fatawar cewa ya halatta. Matasa gaba gadi hankalin su a kwance. Suka karbi POS suka yi ta sana'ar su, wasu har sun sai mashina, wasu sun gina gidaje masha Allah. Yanzu sai aka zo wata gaba. Gabar da aka zo yanzu sai na ga malamai da dama waɗanda suka tafi akan halaccin POS yanzu suna Allah wadai. Allah wadai ka ba wa mutum sabon kuɗi naira 10,000 ya tura maka 10,000 ka bashi 8,000 ko 9,000. Maganar ɗaya ce. Me ya raba wannan da wancan?
da na kira mallam awaya nace akramakallahu ni wani abin na daure mun kai ga kuma yanzu abin da nake gani malamai suna cewa naira in naira dubu ne ko dubu biyu riba ce zai ce kamar giya ne ai kurba ɗaya ba laifi bane sai ka koshi haka mallam ya ce mu jama'a an gane awwa to an zo wajen sannan shi POS din nan kamar yadda na buga muku misalin abinda na sani a kasar Saudiya sama da shekara 10 asali amfanin sa wannan tsarin da ake so a jefa mu a cikin nan less cash system amfanin sa kenan gidajen mai manya-manyan shaguna duk wata hada-hada ta kuɗi ya zama suna da shi kawai za a transaction ba tare da tsabar kuɗi ba shikenan su karɓi kuɗin su da charges din su amma ba wai a ajiye shi a mai da shi sana'a mai zaman kanta ba a mai sana'a ne za a rika biyan sa ta nan asalin dalilin sa kenan to amma da yake mu Najeriya ba wani abin da zai zo face sai mun yi amfani da wannan damar ya zama cin abinci kuma cin abincin ƙarshe cin abincin wani ne sai an zalunci wani to sai aka dora akan wannan tsarin da aka dora akan wannan tsarin yanzu tunda ba tsari ne na gwamnati ba yanzu ta zo da tsari bata kula da su ba ta zo da nata tsarin bata kula da su ba saboda dama tsarin kirkirar sa akai inda system ne na gwamnati ko na duniya haka to da duk abin da za a yi za a yi la'akari da su amma yanzu kawai sai aka watsa su a baya ba a mazancan su su kuma sun shiga tasku yanzu an zo ana ce mun ana kakkama samari akan wannan al'amar so mu fahimta cewa yanda da muke ganin riba ce haka yanzu ma muke ganin riba ne baya halatta a canza kuɗi da kuɗi da ƙari sai dai idan kuɗin ya bambanta na wata ƙasa da wata ƙasa amma idan na ƙasa ɗaya ne jinsin kuɗin ɗaya ne sunfinsa ɗaya ne baya halatta a yi ba ni'in baka kuma da ƙari jama'a an fahimci wannan to wannan tsarin zai jefa mutane da yawa cikin wannan hidimar saboda idan cash yayi karanci to zaka zo kana bukatar cash tunda ka matsu da shi sai a ce ma sai ka kawo kaza a baka ba wai yanzu ne kadai da aka shiga matsi kafin kudi su fito ba domin na muku albishir da cewa kudi ba za su fito kudi za su fito mu dai masu karamin karfi ba mu da matsala kudi za su fito insha Allah abin da ya sa kudi yanzu suka yi karanci siyasa ce a aqidar yan siyasa ba yanzu ne lokacin kashe kudi ba duk kudin da suke kashewa yanzu ai folin motoci aje a ga sarakuna a ga maluma a ga limamai a ga masu anguwa a ga waye kungiyoyi a ba su kudi har yanzu a wajen yan siyasa ba shine lokacin kashe kudi ba lokacin kashe kudi sai daren zabe 3 days to election 2 days 1 day waɗannan lokutan kashe kudi kudin da za a kashe a wannan lokacin idan ka tattara kudin da aka kashe a campaign ba su kai su ba dan haka ku bari kudi za su fito in sun fito ku karba an gane za su fito to kar ku yi gaggawa kar ku daga hankalin ku ba abin da za su yi da su za a yi fatakar su za su fito za ku ga za su wadace mu insha Allah ta'ala to kwantar da hankalin ku
kawai abin da yasa yanzu aka suka rike su saboda suna tunanin za su yi amfani da su ne nan gaba lokacin da za a yi zabe tsohon kudi ba zai amfani ba su kuma a lokacin za a yi amfani da kudi dan haka suna ta jibge su suna ajiyewa namu ne za su dawo insha Allah ta'ala amin barakallahu fiik don haka abun ba zai tsaya matsalar tare ba za ta tsaya a iya wannan lokacin da ake matsan neman kudin ba za ta ci gaba ne saboda karansun ba za su fito irin na da ba wajen yawa domin wanda yake ban labarin an kai miliyan 800 na tsohon kudi yace sai muka dawo da miliyan 10 na sabon kudi ya kaga bambancin so ba za a samu makudan kudade cash irin na dawa idan kuwa haka ne to za ka zo kana son cash tunda ba su da yawa a zo ana sayar maka cash din da riba ta haka ku yi hatara matasan nan idan ka gina gida da kudin riba ko ka sayi mashin da kudin riba balle ma kai aure da kudin riba wai Allah ya sauke. Na biyu daga cikin rashin amfanin canjin kudin nan zai jawo mana yawan fadawa cikin garari. Yawan fadawa cikin garari. Ta yaya? Shine an ce kudi tura ma zan yi. Akwai yiwuwar in tura maka a kwashe mun. Nuna maka an yi dabiti dina kai kuma bai shiga maka ba ka sallaman na tafi yayi reverse kuma in yayi reverse cikin mutum 10 nawa za su dawo kaji ko malai yace ɗaya ne zai dawo a cikin mutum 10 saboda ya san hannun ɗan ƙasarsa to wannan garari ne wannan matsala ce yanzu ma an fara samun ta wani bawan Allah yace min yau din nan bai bude shago ba saboda ya fara wannan hada-hada ta transfer sai ya fara samun irin wannan matsalar yana daga cikin ma abin da yasa nace bari in zo mi magana akan wannan abu ya fara samun irin wannan matsalar sai ai transfer kudi ba su je ba shi kuma yace an ɗebe masa sai ce shikenan ba komai je ka tunda an ɗebe maka za su zo shiru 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 to wannan matsala ce kuma kun san kasar nan mun sha akai mu yanda bamu je ba duniya tana ta matsowa mu kuma muna baya ko ruwan famfo bai zauna ba ko ruwan famfo bai zauna ba har yanzu a kasar nan kuma an riga an yi nisa an fi shekara 20 ana mika wa famfo hannu yana bada ruwa wallahi an fi shekara 20 hannu kawai zaka shuna masa sai ruwa ya zo sha kana dagewa sai dauke shi ma wannan an fi shekara 20 kai kuma har yanzu kana jin ruwa a ji a rijiya na uku daga cikin matsalolin canjin kudin nan abinda zai haifar a ƙasar nan muna da waɗansu mutane zakakurai masu basira haka Allah ya yi su to kuma da yawa daga cikinsu ba su da kirki to za su iya amfani da wannan damar su bude tagogi na zalunci yanzu idan aka ce an maida mu'amalar kuɗi ta koma intanet ta koma yana to ina mai tabbatar maka da cewa za a iya samun mai kirkiran alert Allah ka gani kawai zai tura maka ya sai kayanka sai ya tura ma alert sai kuma za ka gani ka ce okay shikenan ya shigo sai ya dauka sai ya tafi banza ya tura ma ba alert bane shi yasa suka ce ka duba ka maida hankali sosai ka duba sunan bankin
yayi daidai da yadda bankin suke rubuta sunan su. Sannan ka je ka kasa wajen reply, idan banki ne ba za ka samu dama ba, in ba banki bane zai baka dama, in ba wannan ba suka ce to ka duba ka ga wannan message din, wannan alert din ya hau jeren giyar alert din da kake da su na bankin ka ko kuma da ban ya sauka. Jama'a an gane? Shi yasa shi kansa alert ka dena share shi gaba daya. Akwai rashin wayo, ka dinga share alert gaba dayan sa. Ka share manya-manyan alert, ka bar kanana na wani kati da ka saka na 500, na wani waye da kai na 1500, na waye ka bar su, da yar wata 2000 ta shigo maka ka bar su. Amma 1500 miliyan 1 wace a wannan kare kau da su, idan an sace wayar ka ba security a ga irin wannan alert din. Amma kar ka rabu da alert na banki a wayar ka, saboda in na ƙarya ya shigo zai haɗe da su ko daban zai sauka. To ana samun ƙwararru wanda za su zo da waɗansu hanyoyi ma wala Allah daban ba wannan ba, yadda za a yi su dinga cutan mutane suna zalunta su. Domin ai creating network, ai networking abubuwa, wallahi babu ne mai wahala ba a wajen ƴan ƙasar nan. Me yake faruwa da ina haru? An gane ko? Na gaba, daga cikin matsalolin wannan canjin da zai samar mana shine hanya ce mai sauki ta hallakar da kuɗi da wuri. Hanya ce mai sauki ta halakar da kuɗi da wuri. Cash ya fi wahalar kashewa. Ka fi jin nauyin kashe cash a kan transfer. Yanzu za ka tura 20,000. Katin waya yanzu za ka tura na 1,000. Amma idan dubin za ka miƙa wa mai kati ya baka kati ya kace kai ba na 400. So idan kana ganin su a lamba ba su shiga ranka sosai ba, sai kake jin saukin kashe su. To wannan zai sa ka rika kashe kuɗi barkate. Yana daga cikin matsalolin wannan harkar, yawan kashe kuɗi. Mauzi kaɗan kawai za ka tura, ce wani ba ni da kuɗi tura masa 2,000, a bani kati mana ka tura masa 1,000. Kana ganin kamar me ba komai ba ne, kuma kuɗi kake halakarwa. Shi yasa wani bawan Allah ya ce min, kaga malam ba na transfer, ba ni da application. Ya ce kwata-kwata ban ne, ya ce ina buƙatar kuɗi sai dai in cika check a je banki a ciko min, sai na zo ni kuma sai na ajiye in dinga zara da kaɗan-kaɗan. Ya ce saboda na fahimci cewa na fi iya control ɗin kaina idan ina kashe su a cash. Jama'a kun fahimci wannan? Akwai wannan matsalar cewa kashewa ta lambobi ya fi sauki ba? To sannan matsala ta biyar, wato wannan al'amari zai wahalar da mutanen ƙauye, zai wahalar da ammawa waɗanda ba su yi ilimi ba, kuma hakan zai iya cutar da waninsu. Domin za ka iya sayan abu a wajen mutumin ƙauye ya ce shi farin kuɗi ya sani, ka ga muƙeƙen rago, ka ga macinikinsa kai komai, wallahi ya ce maka shi farin kuɗi ya sani. Ga ka da kuɗi him, amma na banza na lamba, shi kuma ya ce maka shi bai san wani abu ba sai farin kuɗi. Haka za ka haƙura ka bar ragon nan dukkansa. To akwai waɗanda mutanen ƙauye ne, ba su san ma me ake ciki ba, ba su san ta yaya za su faro abin ba. Ƙananan hukumomi nawa muke da su a Katagum Zone? 7. Nawa ne masu rayayyen banki?
rayayyen banki wanda yake hada hada yake hidima to shine matsalar sannan hakan ma kuma a cikin babban garin babu ko ATM a Lungu amma ko kun san dake banwaye da wata kasa a waje ba sai kasar Saudiya tun ban dawo ba akwai ATM akan hanya ba banki ba akan titi kana tafiya sai ATM kamar dai randan ruwa akan bishiya a wajen mu kawai zara kudi zaka ka wuce a sashi a cikin dan glass haka wani ma ka ganshi haka a fili wallahi anan yara ne zasu jefe shi da dutse su fasa kwalbar amma akan hanya yadda kake ganin ana parking din mota haka ATM yake a bakin hanya saboda tsabar gadara ma na cikin mota ko sauka baya yi har hanya shiga suka yi wa mai mota zai shiga ya zara katinsa daga mota ya cire kudin sa ya mai da katinsa kawai tuka mota sai wuce ko sauka ba zai ba to wai sai ake so kuma a kai mu irin wannan matakin ba mu kai ba wani aboki na an masa kyautar mota yazo yayi Boris nace mata ka hada yayi yace ai mota aka bani mota ce Allah ya kawo ta lokacin ta bai baya za a yi kuma ko wata bi bata yi ba yace ai na ga maka lokacin ta bai ba aka bani ita wato ba zai iya rikewa ba to haka ne ana kai mu matsayin da ba mu kai ba so wannan tsarin da ya kamata a ce mutanen da suke nesa suna dai da zasu yi haka wannan tsarin zai kware su ba dan kadan ba sannan haka akwai ammawa akwai masu ra'ayin ba sa transfer yanzu akwai waɗanda anan suna da kuɗi a banki amma ba sa iya cirewa lokacin da duk suka ga dama yanzu anan kuɗinka da suke banki zaka iya tura su wani waje akwai da dama anan wanda yana da kuɗi a banki amma yanzu nan take ba zai iya sarrafa su ba sai dai ba da ATM a tafi POS ko a tafi ATM ko a sai da haka ne kuɗin su za su sarrafu to wannan tsarin sai mun gyara shi a ce kuɗinka a tafin hannunka zaka sarrafa su yadda kake so da kowane lokaci to da mutanen ƙauye da ammawa marasa karatu da masu irin wannan ra'ayin na su ba za su yi transfer ba to za su sha wahala a wannan tsarin jiya na buƙaci wani abu a dutse ba ni da kuɗi na takarda sai na lamba ina ji ina gani sai da na ɓata ya fi minti 30 ba mu warware matsalar ba saboda ba a shiryawa abin ba ba a shiryawa abin ba na bakwai raunin internet raunin internet wadda zai iya lalata al'amarin ya ɓata lokaci wadda kan wannan gaban ne misalin da na baku na hidima ta dutse jiya raunin internet za ka zo ka sai abu kayi ka tura kuɗin suke turuwa ko kuma ka tura a kwashe ma shi kuma bai gani ba kuma ya ce ba za ka tahu ba bai laifi ba ai na ga wasu masu shago masu rubuta in an tura kuɗi ba za mu ba da kaya ba sai alat ya shiga ce babbar magana kuma gaskiya ne don haka muna da buƙatar a kyautata network ɗin a inganta shi ta yadda sharp sharp za a sallama mutane yanzu aka ce gidan mai ne a je a biya da ATM mutumin da ya zo ya sa motarsa a kan famfo kuma aka san matsala kuɗin suka ƙi tafiya ko aka san matsala na network to haka zai tare wa mutane layi
ko yaya zai yi ko ya fita alayi a ce sai ya koma baya kuma sannan haka za a dinga hold up ana tattara abin hawa kafin wannan ya gama nasa wani ya zo kafin wannan ya gama nasa wani ya zo sai kaga sallamar mutane ya haifar da matsala yana daga cikin matsalolin wannan tsarin daga cikin matsalolin wannan tsarin shine raunin tsarin Najeriya an kawo tsarin Najeriya amma mu tsarin mu yana da rauni hidindimin mu suna da wahalar sha'ani kuma duk ba shugabanni bane har mu kanmu ranar talata na buga misali da mu kanmu yadda muke ba za ka yi BBN ba sai kaga sai kaga haza ba za ka yi katin zabe ba sai ka kaza ba za ka wani ko takaddar date of birth ba da shi sai ya tashi neman wani abu takaddar indigen wannan takaddar indigen naira 500 ba shi da ita sai ya tashi neman wani empower ko wani abu nan an ci sai takaddar indigen ya je kuma ya tabbige bige yana neman ta to mu tsarin mu ya kamata a ce ya kamata a ce mu kyautata tsarin mu mu gyara mu kasance akan tsari mu daina rayuwa a cikin fauda kana da katin zabe kana da nin number kana da tin number kana da abinan VBN kana da kaza kana da kaza ce duk ina da shi tamam mu za ka samu ba haka bane tsohon direba ne amma ba shi da lasu to ka gani Allah ya kyauta don haka al'amarin ba wai zallan amfani yake da shi ba akwai matsaloli a cikin sa to amma me cece mafita mafita ni ina ba mu shawara abu na farko karfin imani da Allah madaukakin sarki da kuma taka tsantsan na fadawa cikin dukkan wani haƙƙi mu zama masu karfin imani domin irin wannan rayuwar da ake so mu shiga to tana buƙatar imani da tsoron Allah da tsoron haƙƙi da kyawun zuciya wannan rayuwar da zamu shiga yanzu bata dace da azzaluman mutane ba domin za a bude kofofin zalunci ne ba dan kadan ba za a bude kofofin zalunci ne da sata da cuta da damfara ba dan kadan ba so kasashen da suka ci gaba suka zama haka su tuni sun riga da sun san haƙƙin kowa junan su wallahi halayen da ya kamata a ce mu musulmai mu ne da su wasu ne suke da halayen ba mu muke da su ba ina jin na taɓa ku labarin abokina Dr. Mansur Isa Yalwa suka yi tafiya da minister professor Isa Ali Ibrahim Pantami suka tafi wata ƙasa Switzerland suka je wannan kasar wanda yake jagorantar su yake wanda yake karɓar bakuncin su zan ce ko suka yi kokarin tallata masa musulunci don ya musulunta saboda sun ga ɗabi'un sa da waye waye da sauransu sai yake ce musu to ai shi bai ga dalilin da zai sa sai yayi musulunci ba yace saboda shi yadda ya fahimci musulunci an tsara wata rayuwa ne domin a mayar da dan adam na gari za a kwadaitar da kai cewa idan ka mutu akwai wani gidan dadi kaza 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 a tsoratar da kai akwai kuma gidan tsoro gidan wuta kaza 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 za a ma kaza a kwadaitar da kai a tsoratar da kai yace duk saboda ka zama na gari yace to ni already na gari ne da haka yace shi baya bukatan wasu dabarbaru kafin a mayar shi na gari wannan fahimtar yawan musulunci so a irin wannan wajen ne ko dan sanda ba su da shi a cikin gari wanda yake wani abun bin hanya yana duwa babu kowa ya san ya kamata
sannan ba ka yi wadan sanda sannu ko soja sannu cin hanci ne sannu da aiki cin hanci ne na ruwanka da ni kai nake wa aiki kai ka saka ni ka wuce ka tafiya kan aiki ya kama na yi akan ka zan yi aiki na amma in ka zo kace zaka mun wani sannu zaka yi wani waye aikin ba zai yi ba wani direba a Madina ya dauke mu zai kai mu anguwa muna tafiya a cikin mota ashe takardunsa sun kare dab da yadda zamu je din irin me zan ce muku irin wutar fitilar kan hanyar nan traffic light da zamu U-turn mu je yadda zamu je din kawai sai ga murur murur suke ce musu road safety sai ga murur kawai a wajen kafin mu iso sai hango su kuma ba hali ya juya saboda fitina ce ya juya akan wannan hanyar ba a musu haka ba a satar hanya dole sai ya zo kan junction din yana zana muka ce me ya faru yace murur yace ma indi awraq intahat salahiyatu intaha yace amma bari ina da dabara yana zuwa traffic din nan yana zuwa sai ce muhammad wainal mahallat kaza kaza sai ya kira murur din sai ce wane ina ne wurin kaza yana tambayan sa wurin da zamu je din ina ne ta nan an ce akwai wurin kaza kaza sai ce zai ce gai can can haka an kun juya ta can kaga abu kaza mai kaza sai shagaltar da shi kawai shikenan sai muka juya sai muka haka anan aka koya mun idan ka je ka wajen rosafati ko dan sanda ko waye kuma baka da gaskiya ko baka san a bata maka lokaci da wani lokacin ko da gaskiyar ka ma sai a bata ma lokaci da gangan to ka duba nan dan sawai in ka ga S Haruna kana tsayawa sai ka ce ma Haruna ya kwana biyu sai ce ah ogaya sai ka wuce kawai ai cin hanci a kasar nan ba da kudi kai ai kadai yake ba to kun ga har a can din ma ana dan tabawa na baki don haka idan akwai karfin imani to za ka yi tattalin hakkoki kuma mu muka fi kowa dacewa da kwatantawa mafita ta biyu shine biyayya wa shugabanni akan tsare-tsare na shugabanci tare da kyautata musu zato mu ladabtar da zukatanmu akan yin biyayya wa shugabanci da kuma kyautata wa shugabanci zato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yace ai musu biyayya yace koda ya dake ka ya kwaci dukiyarka ina dai karshen abin da yake faruwa kenan an zalunce ka sai ce to koda shugaba ya dake ka ko ya kwace ma dukiyarka kai masa biyayya suka ce ya ma'aikin Allah har in sun yi zalunci yace ku sauke abin da yake kanku na haƙƙi ku roki Allah na ku haƙƙin don Allah idan an zalunce ka roki Allah kace ya saka maka baka nemi babbar mafita ba idan kai ma ka ƙare da habaici da zagi da tsinuwa da cin mutunci to ba kakara za a yi ba a kiyama karshe idan aka je ma naka tabbatacce ne kai ko wanda aka yi ma ba tabbas cewa an zalunce kan ko ba zalunce kan ba ba tabbas a zo sai ana kakara ka zo ka ga cewa ma bashi ya biyo ka to a tarbiyyar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana shine mu sauke nauyin da ke kanmu mu kuma namu da ba amana ba cutanmu da ake zaluntar mu da ake to mu roki Allah madaukakin sarki hakkinmu don haka yana daga cikin mafita mu dinga biyayya wa tsari mu dinga yadda da tsari in an zo da tsari mu karba matakar ba na sabon Allah bane tsari na rayuwa in an zo mu karba mu mika wuya mu yadda da shi zuwa na aikin hajji da ya shude din nan wani yaro matashi ya bani mamaki Amina a Arafa ba Amina ba Arafa sai ya zo mun da wani bidiyo saboda Arafan
tsarin bana sun gyara sun mai sun sa carpet a cikin tenti an sa katifu an sa AC Arafa bana a cikin AC dewa suka yi Arafa ga katifa kuma kana son bacci ma kai bacci duk da tsayawa ake amma dai tunda ba hana kwanciya ba ka kwanta ka huta sanyi kalau tenti kamar masallacin nan amma sanyi kalau sai nake masa ta nake gaya masa cewa an samu tatawur an samu ci gaba tare da kun ga yadda kasar take a yanzu fa yadda ake ganin abubuwa suna hausunawa yaro matashi dan shekara 20 ya nuna mun wayarsa sai ce bari nuna maka yadda ake so ma yanzu mina ta koma kafin a dawo Arafa sai nuna mun bidiyo na zane da aka yi yadda ake so kowane tanti na mina ya koma da carpet da gadaje da wardrobe da POP da AC daki ɗaya mutum biyu da fridge da komai ya nuna mun yace wannan shiri ne na shekara 2030 zuwa shekara 2030 ake zuwa samar da wannan wallahi a lokacin kawai daga hannaye yana Allahumma barik li a'immatina Allahumma barik li a'immatina Allahumma waffiqhum lima tuhibbu wa tarda Allahumma barik li khadim al-haramain sharifain wallahi yaro karami dan shekara 20 a gabana ina tsaye nace dab nan da aka zo ana kwalalar Antona Petro a Bauchi duk hayaniyar da aka zo aka yi fa wallahi wani rubuta a Facebook yace Allah ya sa da gaske ne yace Allah ya sa da gaske ne aka yi rubuta baki ba zai wada alheri ba in kana tsammanin ƙarya sai kai addu'a ai ko mafita ta uku neman sanin ababen da suke faruwa da bibiyan haƙiƙanin al'amari da isar da alheri duk lokacin da wani abu ya faru to mu koyi bibiyar gane menene shi kana suka fahimci me nake ce muku a wannan abun na saurarin lakcoci da yawa dan na gane me saboda ni abinda ban yadda da shi ba shine bakin ciki ni ban yadda da bakin ciki ba ban yadda da damuwa ba shi yasa a tsari na karantarwa bana ba da labarin da zai dinga bata mutane rai duk abinda na san cewa iza fitina ne ta da hankali ne to ba zan ba ku labarin sa ba ni ma kokarin rabuwa da shi nake abinda ban gane shi ba kokari nake na gane shi saboda bana son zama da bakin ciki amma an zo in zauna ina ce muku an kashe mutum kaza yanzu an yi kaza a kasan nan an yi waye jirgi ya zo ya kashe mutum 40 ba ai komai ba na tayar muku da hankali ban ba ku magani ba ai na cuce ku me amfanin sa ba shi da amfani ko zan yi kuka kuma irin yadda wasu suke yi yana kuka yana tayar da hankali mutane kuma ni ban dauki wannan imani ba duk wanda ka sashi a gaba ka gaya masa abin da zai masa amfani meye namu meye za mu gyara meye ya shafe mu meye bai shafe mu ba in mun faɗa kawai ɓacin rai ne musulunci bai gadar mana ɓacin rai ba annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazani wal bukhli wal jubuni wal ajazi wal kasali wa ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal Annabi alayhi salatu wassalam neman tsari yake yi daga bakin ciki daga damuwa to dan me za a rinka sa mutane damuwa da bakin ciki in ka gano damuwa kai ka gano ta amma ni ba zan yadda in sa maka damuwa ba ka tashi da bakin ciki kana tsaki kana an cuce mu a kasan nan sai dai Allah ya isa an yi lakca an gama awa guda ba an tashi ana Allah ya isa don Allah me ya amfani a cikin ta babu in tashi ma in ji zan gyara in tashi ma in ji na amfana in tashi ma in ji zan iya haƙuri in tashi ma in ji zan iya yafewa
falyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ku ba fa so Allah ya gafarta muku ne Allah ya shiryar da mu don haka mu rika bibiyan gaskiya mu rika bibiyan gane mu gane abu kar mu zama kidahumai kar mu zama gidadawa kar mu zama kawai labarin benci da yashi da teburin mai shayi shine ilimin mu kar mu yadda haka komai mu fahimce shi a wajen masu shi kasan nan Allah ya mana arziki na masana a kowane fanni kuma irin wannan abin idan ya taso ana tattaunawa akai ana tattaunawa akai don haka ka tsaya ka saurara ka fahimta ka gane yanzu hakan nan yau akwai ra'ayi riga a BBC akan abin da ya shafi wannan al'amarin na canjin kuɗi idan ya wuce ka je ka internet da akwai shi ka saurara ka ji me aka yi ka ji kowa me yace kai kuma ka sa a rariyarka ka tace ka auna kina zaka ringa tafiya ala basiratin ba jahilai ake kira su magana ba wanda suka san abu ake magana da su so mu kwadaitu da wannan sannan na kusa da karshe mu kwadaitar da kanmu akan ijabiyat positives domin ijabiyat shine alkhairai salbiyat negatives kar mu rinka tafiya koyo shi a negative sharri kake nema aibu kake nema fitina kake nema bakin ciki kake nema tunzura kake nema yawanci haka muke rayuwa bibiyan aibubbuka da neman laifuffuka kuma mun fi jin dadin yada kuskure da laifi me yasa ba za mu zama positives ba ina ga akwai karatun da muka yi azadul ma'ad nazo da wannan maganar mallam ibnul qayyim ya kawo makamanciyar ta so ka zama kafi son alkhairi ka zama kafiya da alkhairi ka zama kafi zatan alheri domin kun san duk sanda mutum yake zatan alkhairi da faruwar wani abu wannan shi ake cewa fa'alu manzon Allah sallama yana so yuhibbul fa'al manzon sallama yana son fa'alu shine faruwan alkhairi da faruwar wani abu kuma baya son champi shi kuma champi faruwar ko jingina faruwar abu zaton mummunan abu da faruwar wani abu shi fa'alu zaton kyakkyawan abu da faruwar wani abu shi kuma champi zaton mummunan abu da faruwar wani abu baccin bayan magruba yana sa kaza tarewar mata ranar laraba yana sa kaza idan ka gamu da kuturu kana tafiya kaza zai faru ka gamu da makaho kaza zai faru ka gamu da kaza kaza zai faru ka ji kukan tsuntsuwa a saman gidanku za a yi mutuwa irin wa'annan camfa-camfen to ko kun san cewa irin hasashenmu kenan na rayuwa komai sai mun mai da shi kamar camfi to mu zama ijabiyun sannan addu'a wa shugabanni da kuma ƙasa da 'yan ƙasa mu samu wannan tarbiyar addu'a wa shugabanni ko sun yi zalunci Imam Ahmad yana daure Ahmad dan Hanbali Imam Ahli Sunnati wal Jama'a yana daure shugaba ya daure shi yana daga hannu yana masa addu'ar Allah ya gyara shi Allah ya shirya shi Allah ya dora hannunsa akan daidai Allah ya taimake shi akan adalci yana daure a fursuna da daurin shugaba Ibn Taymiyyah yana fursuna yana wa shugaba addu'a ta alheri su ne manya-manyan malaman mu suka gadar mana sunna amma ba a daure kake ba kana nan kana walwalarka wata masifar ma bata iso ka ba labarin ta kaji amma kafu wanda ta shafe shi zakin baki da zalaka da tsinuwa da bakaken maganganu wannan ba alkhairi bane ku sani cewa matsi da fitina na rayuwa wato addu'a ce kadai makamin mu kuma shine magananta shugabancin nan kafin wannan shugabancin a wani hali muke ciki kafin wannan shugabancin na Muhammadu Buhari a wani hali muke ciki yanzu da yake shugabanci a wani hali muke ciki in da baka ji dadi ba yanzu baka ji dadi ba to ka dauka cewa dan adam ba zai maka maganin dadi ba
dan adam ba zai maka maganin dadi ba kawai a nemi mafita kar ka sake jiran wani yazo wai dan ka ji dadi ka nemi dadi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala domin wallahi idan kuka tuna halin da muke a ciki kafin zuwan wannan gwamnatin ni na tabbata kun san ba dadi muke ba a cikin damuwa muke a cikin bakin ciki muke a cikin tashin hankali muke da tsuka bakin mu baya fadan alkhairi a lokacin ma yanzu kuma wani sabon salo kuma du to zamu gane cewa ashe dan adam ba zai mana maganin damuwa ba ba zai mana maganin matsala ba to wannan kar mu maimaita na uku mu koma ga Allah madaukakin sarki mu zama mun gane mun waye mun fahimta don haka addu'a wa shugabanni da nema musu lafiya da zaman lafiya wannan wajibin mu ne domin da mu ake rayuwa kuma kun ga dai har yanzu 2023 baka cikin shugabanni bana ciki an riga an tsayar da yan takara in ba a tsayar ma baka isa ka tsaya ba to har yanzu tunda ba kai bane ba ni bane to ka tabbatar da cewa addu'a ce kawai maganin kai din ma in mun tsayar ka ba mu san yadda zaka tsula mana ba na karshe jihadun nafs bin nafs lianna alhayyata la talidu illa hayya mu yaki kanmu da kanmu wannan mun karanta a zadul ma'ad jihadun nafs kowa yayi kokarin ya zama na kirki waɗanda suke shugabantar mu idan lalatattu ne to daga cikin mu suka fita kware da gaske wannan gurbacewar halin gurbacewa da muke da shi dole mu canza mu zama na kirki domin in yau wani ne gobe ta kila kai ne so mu rika fahimta cewa zaka iya zama kansila zaka iya zama chairman zaka iya zama dan majalisa ko ta jiha ko ta tarayya zaka iya zama sanata zaka iya zama shugaban kasa zaka iya zama director ko wani famse ko wani mai fada a ji mu gyara kawunan mu gyara zukatanmu kawai shine abin da ya kamace mu yadda nake mamakin mutanen mu albashi naga ya shiga mun na biyu jiya bayan wani ya shiga na kashe sai naga wani irin sa sak yau da safa sai na kira ma'aikatan mu na albashi nace ni kam an sake an yi albashin gaba ne sai ya ce a karamakallah me ka gani na ce wani albashi na ga ya shigo mun irin na wani da ba dan kaɗan ba balle in ce minimum wage ne sai ya ce wallahi wannan matsalar haka aka samu akwai mutane da yawa da ya koma musu amma na ji daɗin da ka kira ni saboda gaskiya da muka bincika fa da yawa sun kashe da yawa sun kashe ina baka taba wa malam nace ni taba ja ina son na wani watan ma ina son na watan sama ma ina son na watan sama ma ai wannan ba zai mun maganin matsaloli na ba ce ban taba ba yace to ka jira muna ta binciken yadda za a yi a warware matsalar amma dai gaskiya yanzu haka ana neman miliyan 900 da wani abu ta tafi ta irin wannan hanyar yace kuma tun shekaran jiya ake hakan din bincike ya nuna cewa fiye da rabi sun kashe ce wani kama baki da baki yace mun sai dai ku yi hakuri ba zan shigo amma gaskiya ina da matsala na cire yace nace to yanzu ya fara matsala to abinda nake so mu fahimta shine idan dai tsakani da Allah za a yi maka albashi ka cire kaga wani ya shiga kuma shi din ne iri daya baka tambayi kowa baka sake zuwa ATM ka cire
kana san jara kana san ka zama nagari to tsaba san zuciya ne wallahi wannan din ba zai biya masa bukatunsa ba kawai tsaba san zuciya ne to mu gyara kawunan mu mu zama nagari mu zama na kirki to daga nan ne insha Allah ta'ala muntalaq ita ce matashiya da zamu iya zama shugabanni na gari anan gaba mu iya samun kuma shugabanni na gari ma wannan san zuciyar da kake da shi nake da shi to shine matsalar mu ita ce matsalar kowa kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a wannan zama namu ya sanya ya sa zama ne na alheri muna roƙon sa dukkan alkhairin da ke cikin wannan canjin kudi ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi sharrin da ke cikin ubangiji Allah ya takaita mana shi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tadar da shugabannin mu akan hanya ta ƙwarai ya ba su ikon yi mana adalci kurakuran su ubangiji Allah ta'ala ya gyara musu domin ba za mu yi addu'ar cewa ya yafe musu ba ya gyara mu in sun gyara ne za mu ji dadi suna tafka kurakurai ana yafe musu kuma kurakurai kuma suna ci gaba a addu'ar mu shine kurakuran su Allah ya gyara musu in ya gyara musu ya yafe musu domin ba matsalar mu bace ranar alkiyama idan mun ga Allah ya sa kowa aljanna matsalar mu shine a ce kai baka shiga ba to karka tarewa kowa kofar aljanna tana da fadi kuma ba kofa daya bace suna da yawa kofofin to muna son kowa Allah ya yafe masa duk mu shiga aljanna mu yafe wa juna a kandara bakin kofa shiga aljanna wallahi ina son mu hada wannan wajen a yafe wa juna da kowa da kowa kowa da kowa a yafe wa juna Allah ta'ala ya bamu ikon shiga aljanna muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu a wannan kasa ta mu mai albarka ubangiji Allah ya amintar da mu Allah ya bamu zaman lafiya da aminci Allah ya yalwata arzikin mu a wannan kasa ubangiji Allah ya sa masa albarka kurakuran da ake tafkawa na tattalin arziki a wannan kasa ubangiji Allah ta'ala ya gyara mana Allah ka gyara samarin mu da matasan mu da ƴan matan mu ubangiji Allah ka kinsa shiriya a cikin zukatan mu da zukatan iyalan mu da zuriyar mu marasa lafiyar mu Allah ka basu lafiya masu lafiyar mu Allah ka kara mana lafiya ya ubangiji muna roƙonka da suka riga mu gidan gaskiya ka gafarta musu malaman mu guda biyu malam Haruna Azaramma Allah ta'ala ya bashi lafiya malam Kabiru Ahmad Allah ta'ala ya bashi lafiya mun yi waya da shi dazu ya samu ya dan fitece waje yana shan iska ubangiji Allah ya kara masa lafiya Allah ya sa jinya sa kafara ci sauran marasa lafiya Allah ka basu lafiya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله